yan uwa kamar da kuke gani kun gani profile ɗina kuma video na yan uwa ku biyo mu ku daure ku kalli video na har ƙarshe domin kuma ku ga yanda za ku yi haka nan. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu yan uwa barkamu da haka. Video mu na yau zai bayani ne akan yanda za ka sa video a profile ɗinka na Facebook instead of hoto da kake sawa. Don haka yan uwa ku biyo mu domin ganin yanda za ku yi hakan. Yan uwa kada ku manta ku danna mana subscribe domin sanar da ku a duk lokacin da muka daura sabon video. Domin ka samu profile ɗinka na Facebook video a maimakon hoto da kake sawa zaka buƙaci ka shiga Facebook ɗinka. Idan na ce Facebook na ma'anan asalin Facebook application ba wai light Facebook ba. To idan ka shiga Facebook application ɗinka sai ka shiga nan profile ɗinka. Idan profile bayan ya buɗe maka to ga wurin canza hoto, so sai ka shiga nan wurin camera. Idan ka shiga wurin camera gashi nan zai nuna maka select profile video, to sai ka shige shi. To bayan ka shiga nan gurin zai nuna maka duk wasu bidiyoyi da suke wayanka. To a nan gurin bidiyon da ake bukata shine bidiyon da bai wuce minti 5 ba. In fact inda so samu ne ma kai trimming din inda kake so ka sa shi a bidiyon na kaman second 5 saboda duka ba zai wuce second 5 ba. To yanzu misali bari zabi wannan cartoon din da nayi. Yanzu bari ku gani. Kun ga shi 49 minutes ne. To kun gani gashi nan kun gani to bayan ka shiga to ga nan sai ka shiga edit saboda zaka yi editing din shi. Idan ka zai maka kana so kai crop din shi in kuma kana son shi daidai akwai inda kake so ga nan gurin sai kai trimming din shi ka kai shi daidai inda kake so. To bayan ka gama wannan sai ka danna save. Idan ka sanna save to ga nan gurin kuma make temporary sai ka shiga wurin nan. Idan ka shiga to zai gashi nan sai ka sa 1 hour 1 day ko kuma 1 week. To yanzu bari sa 1 week. Idan ka sa 1 week sai ka danna save. To kana danna save zaka jira shi. Kun gani yanzu profile ina ya ma na video. Idan wannan bidiyon ya amfane ku sannan kuma kun amfana da shi, dan Allah ku danna mana subscribe saboda hakan ne zai ba mu ƙwarin gwiwa ci gaba da kawo muku bidiyoyi irin wannan. Ma'assalam.